kwanakin goman farko na Zulhijja kwanaki ne masu matukar falala sosai da sosai. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki wanda aikin alkhairi ke zama abin kauna, mafi soyuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki. Yana nufin wannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce da shi walal jihadu fi sabilillah, yanzu ko da jihadi dan yada kalmar Allah ma bai kai yin aikin alkhairi a wannan kwanakin lada ba. Sai manzo Allah ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min zalika bi shay. Yace ko da jihadi bai kai ladan wani aiki a wannan alkwanaki masu alfarma ba, sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai gida ba. Dukiyar ta kare wajen yaki, sannan kuma shi yayi shahada bai dawo gida da ransa ba. Shi kadai ne mutumin da zai yi aikin lada da ya fika lada ko ya fika zama abin kauna a wurin Allah, kai da Allah ya datar da kai wani aikin alkhairi a wannan kwanaki guda 10. Da kwanaki ne masu matukar falalan gaske da ake son mutum yawaita alheri a ciki. Bai tabbata ba daga annabi cewa ana azuntar su gaba daya, haka kuma bai tabbata ba cikin ayyukan sahabbai cewa ana azuntar waɗannan kwanaki gaba daya, duk da cewa azumi yana ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Sai dai abin da ake so mutum ya ribaci azumin da ya saba na sunna dama a litinin da alhamis. Dama can ko a wannan watan ko ba a wannan watan ba, azumin litinin da alhamis sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum ya dace kuma a cikin wannan wata ya rinka azantar azumin litinin da alhamis, musamman a 10 farko ya azanci litinin da alhamis. To yin su cikin wannan watan dan kasancewar kwanaki 10 nan suna da falala, ya fi yin su a cikin waɗansu kwanakin da ba wannan ba. To daga nan gudun sai sauran ayyukan alkhairi, yawan karatun alkur'ani, yawan zikirin ubangiji, yawan addu'a. Dama da karatun alkur'ani da zikiri da addu'a manyan ayyuka ne na alkhairi. Idan an jera su a haka, alkur'ani ya fi falala, mai bi masa shine zikiri, sannan na ukunsu kuma shine addu'a. Duk waɗannan al'amura ne masu matukar falala da ake so mutum ya yawaita su. Sannan kuma mutum ya kalli aikin alkhairi iri biyu ne. Akwai wanda alherinsu zai takaito a kanka, akwai wanda alkhairinsa zai tsallake kai je zuwa ga wani. Idan kai azumi ko kai karatun alkur'ani ko kai zikiri ko kai salatin annabi ko kai istighfari ko kai qiyamul laili, duk wannan alherinsa a kanka zai takaita, ba zai ketare ka bi zuwa ga wani. Abun nufi kai ɗaya din da kai kadai ka ci moriyar abin, banda kai ba wanda zai moru da wani abu ciki. Amma idan mutum ya bada sadaka fa, alkhairin bai takaito akan sa ba shi kadai, shi yayi aikin alkhairi, sannan wannan aikin ya ketare shi, wani ya samu fa'ida a ciki, wani ya moru da kuɗin da ka bashi. To da haka sai mutum ya yawaita wannan. Haka idan ka je ka duba mara lafiya, kaga kai aikin alkhairi, sannan wani ya ci moriyar aikin alkhairin da kai. Haka idan ka sada zumunci, haka idan kai wata da'a ga mahaifanka, haka idan kai ihsani ga wani makocinka, haka in ka kyautatawa maraya, duk wannan sai ya zanto cewa kayi abin da alkhairin sa bai takaitu akan ka ba, ya ketare ka zuwa ga wani. Ina ba da an fahimta. Babu laifi mutane su yi tarayya da juna wajen ayyukan alkhairi a cikin waɗannan watanni. Kai ziyara gidan marayu a ga halin da suke ciki, a tallafa musu da abin da za a iya tallafa musu. Kai ziyara asibiti ga marasa lafiya a ga halin da suke ciki, a tallafa musu dan abin sayan magani da tufafi da abinci da abin da ya sauƙaƙa. Kai ziyara gidajen yari, gidan kurkuku, a ga halin da yan kurkuku suke ciki, a tallafa musu ko a agaza musu da abin da ya kamata. Dukkan waɗannan ayyukan alkhairi da ake son mutum ya yawaita. An gane ko? Sannan idan an je ranar 9 ga wata, to wannan rana ce ta Arfa. Ranar Arfa azumunta yana kankare zunubin shekara biyu. Haka manzon Allah ya ce, azumin ranar Arfa yukaffiru as-sanata al-madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wadda sai ragowa da wadda ake ciki ba ta riga ta gama shudewa ba. Da haka wannan yana da matukar falala kwarai da gaske. Sannan idan mutum yana da hali kuma sai ya yi layya.
an gane ko layyadin nan kuma ana son mutum yayi da rago manzon Allah yayi layya da raguna guda biyu manya kosassu masu kaho haka manzon Allah yayi da su to da haka ma idan ka samu manyan raguna guda biyu kosassu masu kaho sai kai in baka samu ba sai ɗaya sai kai in ka samu sama da biyu kuma ya halatta duk falala ce wannan idan mutum yayi niyyar yin layya tun daga lokacin da wannan wata ya kama mustahabbi ne kar ya yanke farcensa kar ya yanke wani gashi a jikinsa sai bayan yayi layya haka manzo Allah ce idan watan zulhijja ya kama kuma ɗaya daga cikin ku yana da niyyar yayi layya fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min dhafrihi shay kada mutum ya yanke gashin kansa ko ya aske wani gashi a jikinsa ko ya ce zai yanke farce har sai bayan ya yanka dabbarsa a ranar layya to sannan daga baya sai ya yi aski din daga baya sai wannan ko mustahabbi ne haka aka so idan mutum ya manta ya yanke bai yi zunubi ba sai dai ladan da ya kamata ya samu ne ya kubuce masa sakamakon rashin sani ina fata an fahimta ina jin haka ya isa sai mutum da su ubangiji ta'ala ya samu cikin waɗanda za su ribaci waɗannan kwanaki guda 10 masu alkhairi ubangiji ta'ala kuma ya samu cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu ibn al-qayyim ke cewa na tambaye malamin mu shaykhul islam ibn taymiya menene yafi falala tsakanin kwanaki 10 farko na zulhijja da kwanaki 10 karshe na ramadana sai ibn taymiya yake cewa to idan an kalli dare to 10 karshe na ramadana sun fi falala domin a cikin su ne akwai lailatun khairun min alf shahr akwai dare daya wanda ta fi wata 1000 falala daren lailatul qadr kenan amma idan an kalli yini daga hudowar rana zuwa faduwarta to kwanaki 10 farko na zulhijja ne suka fi falala domin a cikin ranar arfa take a cikin kuma ranar idin babbar sallah take yawmal hajjil akbari da aka kenan waɗannan sun fi falala idan an kalli yini waɗancan sun fi falala idan an kalli dare